أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد. ‘Yan uwa masu bibiyan mu da kallo da sauraro a wannan channel namu na Alisab TV, ina mana sallama ta addinin musulunci, sannan ina yin jinjina ga dukkan followers ɗinmu da viewers ɗinmu da subscribers ɗinmu. Mara irin agaji da kuke kawowa na yin liking a duk shirye-shiryen da muke yi. Wasu sukan ɗaura gama yin sharing ɗinsu, wasu kuma sukan ɗaura gama ta hanyar yin comment wajen tambayoyi, duk da wasu kiran mu suke yi a waya. Amma yana da kyau mutum yana tambaya akan darasin da muka yi ko wata tambaya akan wani abu daban, to ya yi comment a publicly inda kowa zai gani, yadda kowa zai kawo. Sannan duk wanda sun bai mana subscribing ba, yana sabon shigowa wannan channel namu, to lallai ƙasa da wannan bidiyo namu zai gajar rubutu an sa subscribe, sai danna shi, sai kuma ya danna ƙararrawar sanarwa, sai selecting all. To insha Allah lokacin da muka sa sabon karatu zai gani a notification ɗinsa. To insha Allah a wannan darasi za mu ɗora karatunmu cikin hisabi. Za mu tashi a mataki na uku, kamar yadda mun yi na ɗaya mun yi na biyu wajen aufaƙu kenan, yadda ake ɗora hatimi. Na farko mun yi ginshiƙinsa, mun to da karatun namu tiryan. To insha Allahu yanzu za mu ɗora inda muka tsaya. Mun kawo ginshiƙan shi wannan ilimi wajen sanin huruf da kuma arƙam na huruf. Sannan kuma muka zo muka san yadda ake kowane harafi ga lambarsa, ga kuma yadda ake fitar da kowane suna, akwai fitar da lambarsa a tara adadin. Mun yi wasu daga sunayen Allah da wasu daga sunayen mutane. To yanzu za mu ɗan taɓa kaɗan daga ayar Ƙur'ani, yadda ita ma ayar Ƙur'ani ake mata. Sannan kuma sai mu kawo wata ƙa'ida wacce ita kuma idan mutum sunansa ba na ajam bane kuma ba na larabawa bane, to yadda za a mai da shi ya koma a fitar da hisabinsa. Shi ma da yawa mutane ba su san yadda ake irin wannan ba. To insha Allah a wannan bidiyo din za mu koyar da yadda in sunanka ba na larabawa bane, na turawa ne, to ga yadda shi ma ake fitar da hisabin adadinsa, sai an rike yayi abin da za a yi. To mu shiga cikin shirin kai tsaye na wannan karatu namu. To shi yadda ake fitar da aya ta Ƙur'ani, kowace iri ce ko sura, duk dai tsari na baya ne. Tunda kowace sura ko kowace aya akwai harafi, ko a ce akwai hurufai su suka haɗu suka yi ta, to kowane harafi ana ɗaukarsa ɗaya bayan ɗaya a fitar da adadinsa, sai a tare, to sai a ga adadin, to shine adadin wannan aya ɗin. To in ɗora hatimi za a yi sai a ɗora, in dalsami za a yi sai a yi, in ma me za a yi sai a yi. To na farko za mu ɗau Miftahul Qur'an da shi bismillahir rahmanir rahim, kuma ya ce Miftahu suwar. Kowace sura akwai bismillah a kanta, sai dai tauba ce babu, wadda wasu malamai suka ce ita ma akwai tata a wasu surorin da aka ɓoye. Yawwa, kamar innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim suka ce ai ta taubanci, saboda kowace sura tana da bismillah. To yadda ake buga bismillah shi za mu gani yanzu, wadda ita ma ɗaya ce daga cikin ayoyin alƙur'ani mai girma. To yadda za mu buga ta, to haka ragowar duk ayoyi za ka buga su insha Allah. Na farko in ka ɗau bismillah kamar haka, kowane harafi yana ɗauke da lambarsa, to za ka tare lambobin. Misali kamar ba'un ta ɗigon bismillah ta farko tana ɗaukar lamba 2, sinun tana ɗaukar lamba 60, mimun tana ɗaukar lamba 40, sai Allah a ta farko tana ɗaukar lamba 1, la tana ɗaukar lamba 30, ɗaya la ɗin ma lamba 30, sai hakuri kenan ko ha'un ko takuri duk suna ɗaukar 5, saboda haka wannan haɗin tana ɗaukar 5. Sai a ta ar-rahman tana ɗaukar 1, sai la tana ɗaukar 30, sai ra tana ɗaukar 200, sai kuma ha tana ɗaukar lamba 8, ma tana ɗaukar lamba 40,
na tana ɗaukar lamba 50, sai a tana ɗaukar lamba 1, sai la na ɗaukar lamba 30, sai ra na ɗaukar lamba 200, sai ha na ɗaukar lamba 8, sai ya na ɗaukar lamba 10, sai ma ita kuma na ɗaukar lamba 40. To in ka tare adadin gaba ɗaya kai plusin ɗinsu zai baka 786. Wannan shine adadin bismillah 786. Duk da wasu kan ce a adadin bismillah 787 ne. To kusan kowanne ka ɗauka ɗin haka ne, can an ƙara 787 da wasu da yawa suka san adadin, wasu kuma sukan ɗau 786. To amma inda matsalar take shine wajen ar-rahman, ana matsalar take. In ka duba Qur'ani bugun warshi da sauransu, in ka sa ar-rahman za ga alif ne da ra'un da lamun da ra'un, sai kuma ha'un, sai kuma mimun, sai nunun. To akwai kuma wanda suke kawo ƙa'idar larabci su ce ar-rahman ko da sunan Allah ka duba za ga ar-rahman akwai alif ja wajen, in ka sa alif da lamun da ra'un, to nan ha'un din da mimun din to a gabanta akwai alif ja, za ka sa alifun, yawa sai kuma nunun daban. To kana ƙara wannan alif din ya zama adadin bismillah 787 kenan. To amma da yawa za ga babu wannan ƙarin alif din ko da bugun warshi ko hafsu, shi yasa hakikanin adadin wanda ya fi ƙarfi shine kawai 786. Wannan kenan gaba da bismillah. Haka ake buga ayoyin Qur'ani, kowace aya za ka bi ta haka daki ka fitar, sai ka ɗure buga adadin daga me ya baka. Haka in sura ce ma duka harfan za ka ɗauka ɗaya bayan ɗaya, yadda yanzu ga shi ma Allah kawo sauƙi. Akwai adad calculator wadda aka yi ta kawai, in kana da ita ko kai download ɗinta daga Play Store za ka ga shi nan. Akwai abjad ma calculator, duk ga su nan kawai za ka in aya za ka buga, ko da baka iya wannan ilimi ba, yana son ka ga adadin sunan wani abu ko adadin sunanka, to da ka ɗauko adad calculator ɗin nan ko abjad ɗin nan, to za ta buɗo ma inda za ka rubuta sunan naka. Kana sa wani, kamar misali in muka ɗauko ta muka yi amfani da ita, kana sa alif dalu mimun, kaga adam kenan. To a ƙasa za ta baka plus adadinsa, za ta baka 45. Ka kai tsaye ka san adadin 45 ne. Haka duk sunan da za ka sa zai baka wannan adadi na asalinsa, ko da kaga baka san ilimin ba, baka san fannin ba, kuma kana son ka da wani adadi ko kana son kai wani aiki a haka da ana iya yi. To wannan kenan. To wasu sukan kawo ƙorafi, to suna in ba na larabci ba ne fa, kamar na Hausa ne, yauwa, ko kuma na wani abu daban. To idan na Hausa ne za ka iya mai da shi ajami, yauwa, za ka iya mai da shi ajami, ka yi rubutunsa da ajamanci. In ka yi rubutunsa da ajamanci, na dama ajamai za ga huruf ne na larabci. To in ka ɗauko su ka buga, in Allah zai baka adadin yadda yake. In ka buga sai ka fitar da adadin a larabcan, kamar misali kana son ka fitar da, akwai misali kamar misali dan juma, ai suna ne, dan juma. To kaga dan juma kuma ka kalle ta kaga adami ne, to za ka iya rike adadin ta haka, tunda da'un ga ta ai 9 ce, nunun ga ta ai 50 ce, jimun ga ta ai 3 ce, wawun ga ta ai 6 ce, mimun kuma ga ta 40 ce. Saboda ka dan juma kaga ajami ne, to za ka iya rike shi ka fitar da adadinsa. Wannan kenan. Sannan kuma yadda ake fitar da wannan aya din, haka shi ma idan jumla ka tare, mun fara akwai da za ka haɗa jumla sai ka ɗure ta a hatimi. Kamar kana son ka fitar da wani jalabi ko wani ibdali ko wani raddi ko wani ismi ko dai wani abu, to za ka iya haɗa kalmomi, sai ka tashi jumla, to sai ka fitar da adadin wa'annan kalmomi din
ko adadin wannan jumloli din sai ka ɗure shi kai hatimin da shi ko ka fitar da adadin da yake son ka fitar a cikin sa, wanda nan gaban Allah za mu jawabi tafsilan bi tafsil za mu kawo yadda ake fitar da hatimin da yadda ake irin su da sunan nan gaba, kuma yadda ake fitar da wasu sirrika ko a fitar wa sunan mutum ko wani abu sunan Allah na ismul azim wanda yake tasiri a kansa. Insha Allah duk za mu wannan a zuwa nan gaba. To wannan kenan. Saboda haka za ka iya haɗa jumla kamar misali ka ce Aisha tuhibbu Ahmad. Aisha tuhibbu Ahmad, kaga Aisha ta so Ahmad, kaga jumla ce. To za ka iya buge adadinta, kaga ainin kenan ta ɗaukar 70. Yawwa sai alif na ɗaukar 1. Aka ce duk inda alhamza da alif suka ɗaya za ka sa, sai ka bashi haka sai ka sa takurin ka kawai, shi kuma na ɗaukar 5. sai tuhibbu ta na ɗaukar 400, sai ha na ɗaukar 8, sai ba na ɗaukar 2, sai Ahmad a na ɗaukar 1, ha na ɗaukar 8, sai ma na ɗaukar 40, sai da na ɗaukar 4. To in ka tare adadin ka gama, sai ka zo ka da sunan Allah wannan adadin sai ka ja shi, ke za ga aiki ya tashi. Haka za ka iya fitar mai da ɗabi'a da lokacin da ya dace ka yi, da ranar da ya dace ka yi wannan rasa kenan da dawo, ko kuma ka fitar masa aljanansa da ruhanansa, wanda insha Allah da anan gaba za mu buɗe karatun yadda yake sosai. To idan kuma suna ba larabci bane kamar na turanci ne, ko wata jumla ka fitar ta turanci, to ita ma akwai da ake a tare adadinta. Insha Allah yanzu shi zan nuna shi ne gaban mu ta ƙarshe. To idan suna ba na larabci bane na turanci ne harfan, to yadda za ka yi shi ne tun daga A, B, C, D, E, F, G, H, I, ka guda 9 kenan. To za ka samu su a wajena. Misali A lamba 1 take ɗauka, sai a zuwa chat ɗin, sai ku amfani da chat ɗin don ku gani yadda abubuwan suke. Ga chat nan zan samu sai ku kalla. Saboda haka A tana ɗaukar lamba 1, B na ɗaukar lamba 2, C na ɗaukar lamba 3, D na ɗaukar lamba 4, E na ɗaukar lamba 5, F na ɗaukar lamba 6, G na ɗaukar lamba 7. Yawwa H na ɗaukar lamba 8, I na ɗaukar lamba 9. Tun ka gama wannan sai kuma ka dawo ƙasa. J sai ka samu ta ɗaya, ita ma take ɗauka. K 2, L 3, M 4, N 5, O 6, P 7, Q 8, R 9 take ɗauka. Sai ya ƙara dawowa. S na ɗaukar lamba 1, T na ɗaukar lamba 2, U na ɗaukar lamba 3, V na ɗaukar lamba 4, W na ɗaukar lamba 5, X na ɗaukar lamba 6, Y na ɗaukar lamba 7, sai Z da kuma na ɗaukar lamba 8. To wannan shi ne da harafai da turanci suke ɗauka adadi. Saboda sai ka zo ka fitar da sunan mutum, ka sa alphabet ɗin sunan nasa, sai ka zo ka bi wannan chat ɗin sai ka fitar da sunansa daga wannan abu. Kawai misali mu ɗau Peter, P-E-T-E-R. In muka ɗau wannan suna na Peter, za mu gani ita P ɗin, yawwa P na ɗaukar 7, E kuma na ɗaukar 5, sai kuma T na ɗaukar 2, sai kuma E na ɗaukar 5, sai kuma R na ɗaukar 9. To in ka tare Peter za ka baka 28. Shine adadin sunan Peter. To haka in jumla ce za ka fitar ko wani abu ka haɗa ko wata jumla da turanci, to haka ita ma za ka fitar da ita. Ka ɗauko harfan kawai sai ka fitar a wannan table ɗin, sai ga me baka, sai ka ɗure in aiki za ka yi akan sunan sai ka yi, in ma me za ka fitar, to sai ka fitar da abin da za ka fitar. Wannan shine a takaice.
insha Allah. Kuma zuwa gaba za mu fitar da yadda ake fitar da sunayen Allah ko wani adadi in ka fitar, ko kuma yadda ake dora shi a hatimi. Daga ni naku Adamu Ibrahim, mazaunin Kano, Najeriya. Saboda haka wanda yake neman ƙarin bayani ga lambar mu nan a ciki, zai iya yin comment a ƙasan bidiyon nan namu. Je ƙasa zai ga inda aka sa comment, yi comment akan wani abu da bai gane ba, ko yana tambaya akan wani abu sai a ƙara masa haske. In kuma kira zai ko WhatsApp gashi nan, lambar mu 0907998679. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.